ya kai dan uwana, ya ke yar uwa, ku zo in ba ku maganin ciwon haƙori wanda lalura ne wanda yana kaina, yana kanka, yana kan kowa, yana kan iyalinka, kuma yana iya hana wa mutum bacci. Lalura shine ba komai ba ciwon haƙori. Haƙori wato wani abu ne wanda ba ido ne ake mai kirari dan sarki ba, shi ma haƙori wani abu ne mai zaman kanshi. Haƙori da ka ganshi wani abu ne wanda baiwa ne wanda Allah ya ba wa mutum, da shi zaka fasa ƙashi, ka ci nama, ka ci abinci, kuma ka zauna lafiya. To haƙori menene yake kawo mana ciwon haƙori? Da dama abubuwa yadda ya kamata mu kiyaye shine mu kiyaye abubuwa mai sanyi, ma'ana kankara. Wani zaka samu kankara ne yake taunawa, wani kuma zaka samu yakan iya shan irin su askirin, abubuwa masu sanyi, da kuma irin abubuwan da basu dace ba. Wani zai matsa lalle sai ya fasa ƙashin da ko kare bai sai karya shi wannan ba, ko kuma kura, amma zai matsa to irin wannan yana girgiza haƙori har kaga haƙori na rawa. Wani kuma daji ne yake shiga har yayi tsutsa ya zama maka lalura. Ya kai dan uwana, ya ke yar uwa, ku zo in ba ku maganin ciwon haƙori. Kowa ya san ararraɓi. Ararraɓi zaki nema ko ka nema garin cokali 10, 4, 2, 1 ne, duk inda ya samu sai ka nema gishiri, sai ka haɗa da ararraɓin. Idan ka haɗa sai ka hautsina su, ka hautsina. To wannan idan ka hautsina sai ka samu ruwan zafi, ba wai dafaffe ba, ruwan zafi kamar shayi yadda ake sa shayi a zuba, a sa ruwan zafi, a sa lipton. To haka in ka za ruwan zafin sai ka sa ɗiba shi cokali ɗaya, rabin cokali, sai ka hautsina, ka hautsina, kana kurkurewa, kana zubarwa, kana kurkurewa, kana zubarwa. To wannan za ka yi shi na kwana 7, kuma in za ka kwanta sai ka rika mannawa in ya yi huji. Idan bai huji ba za ka rika mannawa. Wannan in Allah da in dai haƙori ne to ka rabu da shi in Allah ya yarda, kowane iri, ko kumbura ne ko me. Sauran garin kuma za ka rika shan shi a kamu ko da kunu, wannan kuma wanda baka sa mishi gishiri ba kenan, za ka rika shan shi a kamu ko da kunu. In Allah ya yarda za a dace. Ku biyo mu na biyu, zan sake bada maganin ciwon haƙori wanda za ku haɗa daban ba irin wannan ba. Assalamu alaikum.